ai bari kijin gaya miki kaf cikin karkarar nan tamu babu wanda yake jin turanci in ba ni ba to daga ƙarshe na je ƙasar waje kin ga turawa da suka zo nan Najeriya ƙasar mu ni suka ɗauka a nan Najeriya suka kai su na ƙasar babu turanci da ni ba na jin gaya miki gaskiya saboda ɗabar turanci abcd ne suka kashe kakana Allah sarki wallahi abcd ne suka kashe kakana Allah sarki to mu kuma ne turanci ne aka ba wajen mayan magana ta riga ta ƙare to da haka kwanta da hankalinki kin ji Good evening. eh I'm greeting you, bros. Answer me now. ina ga wannan da ke take ko Ka ba ta ansa mana ba kashe kayan turanci ba. wai turanci take yi to bari ki jin gaya miki turanci ya kasa wajen kashi 10 in gaya miki Ka gaskiya turance min ita mana. eh Ka turance min ita. ke me faru I just come and greet you. yes Me take cewa? tana son ki sosai kina da kyau nan kata wani duka mu aiki My brother, Eh? come now. Ya dai? to abin Ta mi tace? ce mun take wai ina ne anguwar ku sai nake ce mata ba ruwanta ce mata ne ba ruwanta Come now. Come. okay Kamar ya a ce min haka mi tace? cewa ta yi gaskiya tsayi na yayi tsayi na yayi